ranar nuna farin jinin mutum ne, ni ma zan nuna nawa akan ƴan matan Kani. Saboda haka na dankaro na zako na cikin su abokan da zamu taka gasan nan da su. Adam ya zango da kai zan fara. Kalma ɗaya tak kar kai ƙari. Mu je zuwa. Baba kamar kina yi dubi ke ce baturiya. Da kin fito ba a rasa ma'aika. Ayo. Allah zango to shikenan na jika. Na san tun ba gaska ai bai ba ko na fi a wajen sa ko to shikenan. Ka da sarki kai ma mu je zuwa. Kalma ɗaya tak banda ƙari. Mun tashi lafiya dan jiya nayi waraka. Kin bani kin kuma mun yi shirin mu daka. Ayo. Yagwa ka dan sarki kai ma fa ka dan yi kokari ba labi dan naji waka taka ta dan shige ni kadan. Iya to kai ma yomboy kalma ɗaya tak zaka yi maza ran gado da wuri. A tushiyar so yake ha. Ayo. Yawa Kabir kai ma dai ka dan burge ni saboda haka ni ma na ta dan shige ni ba ma mace ba ma ni din ma kenan saboda na ga sinuwar ki ba karamin taka take ba daga jin baitin kan nan to shikenan naji kai ka fi ni karfi saboda na kana kokarin kwace ta amma zan dawo gare ka wallahi sai na yi ka ba za ka gura ba auta MG kai da malla kula ku ne mu je zuwa sanki ne har ya jani. Ayo. Iya auta MG kada nake ba dan zatar laku kuma sai ka buga kokari haka iya to shikenan na san abin da zan ma kai ma na san maganin ka a jaji kina gani abin da auta MG. Ayo. Aikin banza kawai.